mata ke ce zanyewa masauki, ina nufin da ni da ke makai ga babban mataki. Alkawari na ɗauka ni ne zana faranta ranki, idan da ni da ce ki gane san ba wahala cikin gidana 'yan mata. Gaba lafiya salamin Allahu ya kara martabarki, mekin jiki da kwalliya ban gajiya idan ina ya banki. Ke zana warau wani na sarauta na zama ɗan rakiyarki, duk inda zaki ne ina bayana ki gare ki zan hidimta. Mata mai sayan kokana ke ce rata a cikin su 'yan mata. A cikin mata gaba ɗaya ne da ke nayi arba, mai hankali da nutsuwa na ce ba dai wani ɗan adam ba, mai kwarjini da salasala ke ce ne na taho na zo na karba. Kawo ku gane dai daban ko a cikin mata ta yi rata.